أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعوا إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon da sauraron mu. Insha Allah a yau a gidan wani TV na mai albarka muna dauki muku da karatu akan babul qawaidil islami, babu inda zai magana akan ka'idojin musulunci. Sai dai wani kada ku manta ku share domin wasu amfana. Sannan kuma kun san ku danna alamar ƙararrawa domin mun san bidiyo mu ku san bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Babul qawaidil islami, babu ya zo mana bayani akan ka'idojin musulunci. Amma qawaidil islami, amma ka'idojin musulunci fakamsatun guda biyar ne. Awwaluha na farko shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu bin bauta da gaskiya sai Allah wahdahu shi kadai la sharika lahu ba shi da abokin tarayya. Wai shahadatu shaidawa annan muhammadan cewa annan muhammadu abduhu bawansa ne wa rasuluhu kuma manzansa ne. Wa ba'dahu bayan shi as-salatu sai sallah, was siyamu sai azumi, was zakatu sai zakka, wa hajji baitullahi sannan sai zuwa aikin hajji liman istada ga wanda ya samu iko alayya a gare sabilan tafarki. Wa man lam ya'rif hadhihi al-ashya'a, wanda bai san waɗannan ababa ba, la tajuzu shahadatuhu shay'an sabata halatta ba, wala imamatu ko kuma limancin shi. Wa man salla kalfahu, wanda ya salla a bayan shi, yu'idu abadan ya sake ta har abada, ya sake wannan sallah har abada. haka za ruya hakan aka ruwaito an Sa'id ibn Musayyibi ga Sa'id ibn Musayyibi akir mutaqaddimina karshen magabata. Alhamdulillah masha Allah, nan ne mu kawo karshen karatun mu ne yan uwa. Kai sai da kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kuma kun san ku alamar ƙararrawa domin mun sa bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah.